je ne saboda yaran nan su 24 da aka ce an kama su an tsare su saboda an ce sun yi badakala sun sai wato sun sai aikin 'yan sanda 700,000. Kuma sun saya ba da sunansu ba, an ba su ba da sunansu ba. Mun je ne saboda maganar da Madi ya yi, Shehu, saboda ya yi kowa ya gani a ƙasan nan, muka ce to ya kamata mu je tunda duk ɗan sandan da yake ƙasan IGP a ƙarƙashin Police Service Commission yake, to kuma su ne suke rike da waɗannan yara, shi sa muka je. Da muka je mun tabbatar da lafiyarsu dai tukuna dai, mun gansu su 24, amma maganar ita ce, menene dalilin da zai sa a kulle su ba a bisa doka ba har tsawon wata 5? Tsawon wata 5 yaran nan suka yi a kulle, kuma kotun ma da ta ba da izinin a tsare su, na farko area court ce, kotun alkali ce, ba ita ya kamata ta ba da wannan ba, don ba su ne za su yi shari'ar ba. Na biyu kuma, shin ita kanta tsaron da ta bayar a yi ya kauce, lokacin ya wuce tun July. To ka gani yaran nan fa suna zaune ne wata 5 ba bisa ka'ida ba, sabanin tsarin dokar Najeriya. Ni abin da ya bamu mamaki, na farko me isa aka ma kai maganar ta Interpol. Mun san shi Commissioner of Police na Interpol yaron IG ne, wannan mun sani. To yaron sai IG kenan shi ne ya tabbatar da cewar ya ba wa kes ɗin ma yaransa, ba hurumin Interpol ba ne. Aikin Interpol aiki ne da ya shafi kasashen waje, wato badakala in an yi ko laifin an yi tsakanin ƙasa da ƙasa, to shine aikin Interpol. To ɗan Interpol ne yake ajiye shi, don me isa Interpol za ta ajiye wannan yara? Menene ya shafe su da laifi na ƙasa da ƙasa? Ɗaya kenan. Na biyu, su waɗanda aka ce sun saye abin a gurinsu, su waɗanda suka sayar, me isa, ai 'yan sanda ne, me isa ba a kama su ba? Me isa za ka kama wanda isiya baka kama wanda isiyar ba? To shine magana. Kuma na uku, kaga saboda wannan ne muka dinka rigima akan cewar ba kamata a ce police kamar yadda aka yi a wannan recruitment din. Ai police ne suka yi, saboda sun ce doka ba ta Police Service Commission ba ce ta ɗaukan mutane aiki. To yanzu ai duniya ta ga dalilin da isa muka dinka yakin cewar abi doka kundin tsarin mulki na Najeriya. Ba abu ba, aka ce police su je su yi. So police suka je suka yi, ga abin da ya faru. To banda ma haka, yanzu abin da ake ciki, kaga duk waɗanda aka ɗauka, ai su ma ba wanda ya san me yasa matsayinsu. Kuma kotu yanzu ta riga ta tabbatar da cewar Police Service Commission ita ce take da ikon recruitment. Kaga akwai laifi na Interpol, ba su ya cancanta su rike ba. Akwai laifi na kotu, ba wannan kotun ce ya kamata ta yi ba. Akwai laifi na cewar ka tsare mutane wata 5 ba tare da izinin kotu ba. Akwai laifin cewar su waɗancan 'yan sandan na Wudil da suka karɓi kuɗin ba a yi musu komai ba. To Police Service Commission dole ta duba waɗannan abubuwan, don saboda ba za a yi bincike kawai akan waye tsare su ba bisa ka'ida ba, sai kuma an yi bincike akan waye ya siyar musu. Ai ba su siya suka yi, to waye siyar musu? To dole Police Service Commission sai ta yi bincike akan wanda ma siyar musu.